Kai? Da buga mun za kai? Kawai mun kana abin da ai ban san kai bane wallahi wata zaka jan kashe wani. Wallahi ka bani tsoro wallahi. Haba. To ya ne abokina? Wallahi no me kake ana aka amma? Wallahi na gama cike mu alai wannan hakimi shine dan kwanta ina dan hutawa. Asan aikin goyen. Gaskiya ne. Wallahi ka baba na yake ne wallahi zan je dan shuka. Ka san je ruwa ya zuba. Wallahi. Wallahi wannan wani iri ne wallahi yake so sai yanzu na baro sa ado ma suna ta shuka wallahi. Wallahi ka san abun fa wannan abun fa an dage fa. A sai an dage gaskiya kan. amma ya aka ka zo na aka ba kama aiki ba. Aiki bai san wasa fa. Na yi aiki ne na gaji. Kaga alai wannan din na ci gaba ta aikin nan fa yau. Ni wallahi aikin nan ma ba ma wani kaunar shi nake wallahi ban san shi. Ina da guduwa zan yi ma wallahi. Ka gudu ka je ina yanzu. Ha. Ana tafiya birni ana can ana fim. Birni? Kai? Fim? Ayan celebrity ake zama. To ai ni ma na da ina da wannan kudirin fim din a rayuwa na. A waye dan abu na kalli wani fim ya burge ni ko ni ina sha'awar ni ma ga ana kallo na kawai. Dan Allah. Allah. Ai dan abu tunda naga abin na waye dan abu daga birni yazo. Dan Allah. Gidan dan kan da yazo. Ya za mu tafi birnin nan muwa. Ai yanzu shawarar da za a yi. Ina so da duk da zai dole mu tattauna mu babban nan don wallahi aikin kauyen nan ya ishe ni. To in kawo wata shawara mana kwata aiki. Ina jin ka. Ka je gida daga nan ka hada kayan ka ni ma hada kayana mu gudu mu tafi birnin nan mu je mu nemi fim. Wallahi sai mun yi fim. Kuma fa haka ne. Amma ta ina za mu fara? To ai muka da birnin ne ba mu san ta inda za mu fara ba. An ce mutum bai ba wata ayi. Za mu samu fim. Haka za a yi. Yaushe za mu tafi? Yanzu kana zuwa ka hada kayan ka ni ma. Bara in je gida dauko su. Bari in kai mu baba. Ka kawo shawara. Gaskiya kan. Jin aje bara in koma. Audu. Haba, sai tun ɗaci ina cikin tsoron mu tafi. Haka ba mu tsoro da Allah mu tafi. Mu je da sauri, mu je da sauri.